Wasu 'yan majalisar Kano sun bayyana goyon bayansu ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a ranar Asabar 17 ga watan Janairun 2026. 'Yan majalisar sun faɗi Sarkin Kano ko da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma APC, duba da yadda tsarin doka yake. Sun yi watsi da maganar haɗin Abba Kabir da Abdullahi Umar Ganduje, suna cewa shi maƙiyin Kano ne kuma ba za su bi Gandujiya ba. Wasu daga cikin 'yan majalisar jiha sun yi magana game da dambarwar da ke faruwa a jihar, musamman ɓangaren siyasa a Kano. Honorable ABM Aliyu da Honorable Usman Kiru daga jihar Kano sun bayyana matsayarsu kan ɓangaren da za su bi a siyasance. A cikin wani bidiyo, 'yan majalisar sun tabbatar da cewa suna tare da jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, sannan sun jaddada aniyarsu ta kasancewa da shi saboda salon jagorancinsa, inda suka ce suna kallonsa kamar mahaifi a gare su. Har ila yau, 'yan majalisar sun yi magana game da shirin Abba Kabir Yusuf na Kano zuwa jam'iyyar APC mai mulki daga NNPP. Sun bayyana cewa ko da Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC, Sarki Muhammadu Sunusi na biyu zai ci gaba da zama sarki. A cewar su, Sarkin Kano na yaya, tunda ai kowa ya san sarki, kamar idan kika ce waye gwamnan Kano, kowa ya sani Abba Kabir ne har ranar zaɓe. Kowa ya sani Muhammadu Sunusi na biyu shine Sarkin Kano, domin duk mutumin jihar idan kika tambaye shi zai ce Sunusi Lamido Sunusi ne zai ce. Ko bincike aka yi a manhajar AI ko Google, duk zaki samu amsa. Wannan shine magana ta gaskiya. Game da maganar tarayyar Abba Kabir da Abdullahi Umar Ganduje a APC, 'yan majalisar suka ce aikin banza ne saboda zai ci karo da makiya. Can ɗin suwaye zai tarar? Makiya ne a can. Kowa ya san Ganduje makiyin jihar Kano na farko. Duk wani abin da jihar Kano za ta samu ci gaba, su ba shine a gabansu ba. Su burinsu shine su samu da 'ya'yansu. Ko da za mu yi APC, ba za mu yi Gandujiya ba. Muna nan a cikin Kwankwasiyya har yanzu, a cewar 'yan majalisar Kano. A gefe guda kuma, ana yaɗa jita-jitar wai Abba Kabir Yusuf na neman tikitin takara kai tsaye a zaben 2027. Sai dai APC a Kano ta ce gwamna Abba na kan hanyarsa ta shiga jam'iyyar, inda ta karyata raɗe-raɗin cewa an taɓa ganawa da shi kan tikitin takara kai tsaye. Sakataren APC a Kano, Alhaji Zakaru Sarina, ya ce jam'iyyar na maraba da gwamnan a kowane lokaci, yana mai kira ga jama'a da su yi watsi da jita-jitar. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.